Ni da ke mun riga mun zama ɗaya bara ni miki wani bayani. Zuciyata tana ƙaunar ganin kike sani sukuni. Ke take yin tunani domin kukin hanya tsani. Na riga na faɗa ma iyaye ke kaɗai ni da ke so. Na amince da ke raina tun da kin ce kina so. Gani nan yau ina ta tsumayi kin ji daure ki doso. Daure ki ɗan min zumar su in sha ta daidai cikin so. Na ki ne fana zamani ke ta baituka kin ji. Rayuwata ta nemi ni daɗi zuciya. Gadi a baku labari ina ne za ku yi bidiyon a feji domin da mun sako ta za ku ga mun ta kare gyare-gyare da shirye-shirye da kwari sai mu ci gaba.